Yayin da yarinya take fara balaga, ba matsala bane ta ga farin ruwa yana fitowa a gabanta, wato vaginal discharge. A lokacin ya kamata yar uwa ki zaunar da ki nuna mata ba wai matsala bane, a'a alamomin girma ne, alamomin ta fara balaga ne, ta fara samun maturity, ya kamata ki zauna ki koya mata. Sannan kuma ki koya mata, sannan idan tana fitsari tana jin zafi ko kuma yana wari haka, yanayin da za ta dinga wanke pant ɗinta, duk ki sanar da ita, duk ki koya mata abubuwan nan. So ba wai in ta fara having discharge ba wasu iyayen su dinga zargin 'ya'yansu ko wani abu ne, a'a wannan normal ne, wajen yana wanke kanshi da kanshi ne, shi yasa suke fitar da wannan discharge din. Kuma sun fara balaga wato puberty, shi yasa suke lura irin wa'annan abubuwan. So yar uwa ya kamata ki zaunar da yake ki koya mata abubuwan nan dan Allah. Bai kamata a ce wai wani sa'in yara ba su iya komai ba, wasu ma kwata-kwata ba su san ma menene al'ada ba. Shin wasu ma suna iya fara al'ada gidan iyayensu ma, iyayen ma ba su sani ba. Ina yawan faɗa, duniyar da ake ciki da ita yanzu ba kamar ta da bane. Ya kamata iyaye mu dinga koyar da 'ya'yanmu tun kafin wasu su je su koya musu a waje akan abin da ba haka ba. To discharge din nan normal ne idan suka zo tare da shi, ki nuna musu alamomin girma ne, kaza cikin lumana, cikin ruwan sanyi ki fahimtar da su. Kar ki je kina in kika yi kaza wa ya mutu, to ba su taba zuwa su ga miki abba. Yata ta kaina kin fara girma masha Allah, to zauna uku